Je m'appelle man Bugubli Jango. Maro kaya bishoku no ma bela yes ma tibia hela hai. Ma ya ma tin nan chama rama. Pretty girl come squeeze my thing. Allah move to makabira muna zuwa gari kamandara kuku style. Asa kuna kai asa yene ya bar mana ne jar da funa. Nah. I don't want peace. Mommy, I want problems always. My bad boy. 70 years old man. Umbo bijin haka bukuna ma ta da. Ba Jango. Nah. abin ya ta da ne ke shakka da eh da ta an zirka ku ce mar ya ta da da kin kin yanzu ta da suka ya kaman ya da sama da blan kiro ko da ma mu da da kai to wo ba su ma My back boy. na ya haka kuma sun mutu da ibn wa ta ko na sablara na yi hatta amma dama Nyama. A dicama. na barka da saya amma nyam da saya oi dama na dirho da fiya Nyama. Kula. ni kallam da falba wo ba Ko kwaro. Itan la wo ba kan furo ya ta chama yin chaka My back boy. 70 years old man.